rasanal kitabal ladzi nastafaina min ibadina Allah ce mun gadar da shi ga waɗanda muka zaba daga cikin bayinmu. Gado mahaihinka ma da aka raba ka samu, to balle wannan gado ne annabi Muhammad ya barwa duniya. Ina fata an gane. Summa awrasanal kitabal ladzi nastafaina min ibadina Allah ce mun gadar da wannan littafi ga waɗanda muka zaba. Ai kai yanzu da kai da Qur'ani matsayin kama na wanda Allah ya zaba ne, dan Allah ce mun gadar ma wanda Allah ya zaba. Dan haka idan mutum ya yabe ka ya yabi wanda Allah ya zaba, in ya zage ka ya zagi wanda Allah ya zaba, in ya gaya maka bakan magana ya gaya ma wanda Allah ya zaba. Don Allah ce summa sannan bayan wucewa annabi aurasana alkitabal ladzi nasdafaina sai muka gadar da wannan littafi ga wanda muka zaba min ibadina daga cikin bayinmu. To a cikin zaben faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Kenan yanzu kai da ka samu Qur'ani Allah ce duk wanda ya tambaye ka shaida ga shaida nan, qul ayyu shay'in akbaru shahadatan, wani abu ne yafi girman shaida? Yace qul ka gaya masu Allahu shahidun, Allah mai shine mai shaida baini wa bainakum tsakanina da ku. Amma ku sani ni wa uhiya ilayya hazal qur'anu, an yi mani wahayin wannan alkur'ani. Shine dalilin kawo magana shaida. Allah na shaida cewa an yi man wahayin wannan alkur'ani li unzirakum bihi, don in maku gargadi da shi. Kaji bihi da miri daya, in maku gargadi bihi da shi qur'ani. Inda akwai wani abu sai a ce bihi ma da su abubuwan nan guda biyu. Gaskiya ne. Amma sai Allah ce li unzirakum, don in maku gargadi bihi da shi, ba ni kadai ba, wa man balaga, duk wanda ƙur'ani ya tadda ma nan gaba, to ƙur'ani na wa'azantaka shi shine na ɗaya, na biyu kuma shi ma da shi ɗin zai yi wa'azi. Shine ma'anar li unzirakum bihi, don in gargaɗe ku bihi da shi, ni annabi Muhammad in maku wa'azi da ƙur'ani. Wa man balaga, sannan in ma duk wanda ƙur'anin ya tadda ɗaya kenan, ko ya zama ƙur'anin duk wanda ya tadda to shi ma in ya tashi wa'azi to da ƙur'anin zai yi wa'azi. Fassarar duka tana ɗaukar wannan ma'anonin guda biyu. Ta ina mai wa'azi